Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To zan ci gaba da bada asirin samun duniya na wannan turare mai albarka wato duniya. Abubuwan da za a nema domin hada wannan asiri na samun duniya. Na farko za a samu mage mai rai cat, sai a samu wahainiya ita ma mai rai, sai a samu 1000, sai a samu farin kyalle, sai a samu sabulu Lux, sai a samu farar roba wato fallasa irin wannan. Ina ga su kenan abubuwan da za a amfani da su. Wannan sirri yana da ƙarfin gaske. Ko da zuciya dubu ka wada, billahi azimu sai ka yi wa Allah godiya, sai ka wani maza Allah addu'a. Sirri ne na samun kuɗi fa, samun duniya kuma a kwance ba tare da ka kauce hanya ba. Asiri a rufe, hankalinka kwance ba tare da ka kauce hanya ba, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kafin nan ina so zan yi tsokaci da malaman da suke amfani da bidiyo yana suna damfara mutane. Na farko ni na maza Allah bana tasrifi. Duk wanda ya tura ma bidiyo na yace tasrifi zai buga ma kuɗi to ba ni bane. Sannan bana damfara, kuma number wayata tana shiga a koda yaushe. Sannan ni ban cika yin tafin ba, na fi yin voice. In aka turo ma bidiyo aka baka number waya kaga ba number wayata bace ba ni bane. Idan ka ji an maka tafin baka ji muryata ba ni bane. In dai bidiyo na ne to ka tsaya ka kalli number wayata wace. Sannan account da ka tura kuɗi na wani Maharazu ne ko ba Maharazu bane, Maharazu Nasiru ne ko ba shi bane. Saboda haka ba ruwana. A Saudiya mun kama malamai 10 masu amfani da bidiyo na suna damfara mutane. A Kano ma mun kama wasu. Duk wannan aka damfara kuɗi ba ni bane. Bana tasrifi, bana buga kuɗi, kuma bana damfara, kuma bana yaudara, kuma bana kuɗin jini, sannan bana kuɗin tsafi, bana shirka, bana kauce hanya, addu'a kawai na sani. Zan ci gaba. Idan ka samu mage mai rai, zaka samu turmi sai ka yanka ta a ciki. Idan ka yanka ta a ciki, jininta ya gama tsiyayewa, sai ka saka ta. Idan ka yanka ta, jininta ya gama digewa, to zaka daka ta, ka kirba ta, sai ka cire kasusuwan da basu da kuma ka cire su a gefe. Sai ka sami banana, na manta ban faɗi banana ba da zuwa, to ayaba, zaka samu guda 9 manya ka bare ta ka saka a ciki ka hada ka kirba. Sannan zaka sami sabulu Lux fari. Idan baka samu fari ba, milk color. In baka samu milk ba, kowanne kala ka samu zai yi. Ka sa ka hada ka daka, ka tabbatar ya kirbi yayi kyau. Ka tabbatar ya kirbi yayi kyau. Idan ya kirbi ya haɗe yayi danko yayi ƙarfi sosai, to sai ka samu wannan turare na duniya. Zaka samu daga kwalba 3 zuwa sama, ko 3 ko 5 ko 7 ko 9 ko 11. Zaka kwaba shi ya zama sabulu da kyau. To wannan 1000 idan a Najeriya kake, in a Nijar kake, kuɗi dai na ƙarshe, kowace ƙasa kake, kuɗin ku na ƙarshe, zaka samu guda 1 ka shimfiɗa shi haka a ƙasa. Sai ka samu wahainiya mai rai ka ɗora ta akai. Sai ka samu farin kyalle ka rufe. Bayan minti 10 in ka ɗan ɗaga, zaka ga wannan wahainiya ta koma kalar wannan kuɗin. Idan bata koma ba ka ƙara rufewa har sai ta koma, ko minti nawa ne. Da zarar wannan wahainiya ta koma kalar wannan kuɗi, sai ka ɗauko kuɗin da wahainiyar, ka samu roba irin wannan. In ka samu kuɗin ka sa a ƙasar robar, sai ka samu wahainiya ka ɗora akai. Sai wannan sabulun ka ebo shi duka ka zuba akai. Sai ka rufe. Wannan kyalle ya tashi aiki, ka haƙa rami ka rufe shi. In ka rufe ya kwana 1, to sai ka fara wanka da shi. In ka fara wanka da shi, ko da wata 6 ya dauke ka, ko shekara 1 ko shekara 2, yayin da ka gama za ga wahainiyar ta mutu, ga 1000 ga roba, za ka haƙa rami ka binne su. Jalabi ya kai. Wallahi da zarar ka fara wanka da wannan sabulun, ba za ka yi sati 1 ba sai ka san ka fara jalabi mai ƙarfin gaske, albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yayin da ka gama wanka, za ka rufe da wannan 1000 da wannan roba da wannan wahainiya, ka haƙa rami ka binne su. Jalabi ya riga da ya kama jikinka, insha Allah. In dai duniya ce an gama, za ka ringa samun kuɗi manya ba wai ƙanana ba. Izinin sa kai wa annabi salati, kawai ka ɗauka ka aikata. Duk kuma abin da baka sani ba, ga nan wayata na kan magana a WhatsApp, zan ƙara fayyace maka, zan faɗa ma komai insha Allah. Ko kuma abin da ka shiga duhu a TikTok ban cika yi reply ba, amma in kan magana a WhatsApp insha Allah zan baka amsa. Izinin sirri na kai wa annabi salati. In kai bako ne kai following, sannan kuma a ringa sharing domin al'umma annabi su amfana. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ku sani duk abin da kuka yi wa annabi salati ba ɗaya yake da wanda ba a wa annabi salati ba. Ko menene shi, salatu manzo Allah haske ne. Shi sai yake yawan faɗi, zai nuna dalilatukum bis salati alayya fa inna salatukum alayya nurul lakum yawmal qiyamah. Shi yawan salati ga manzo Allah haske ne. To a ringa salati domin a samu haske. Insha Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Na ba ku hadiyya ga manzo Allah. Masha Allah.